I share with you your sentiments as far as education is concerned. I take my hat off. I'm the Azege Mule Utif. Wannan shine shirin AA Week, kunshin mako-mako na shirye-shirye kan ayyukan kowace rana na mai girma Atiku Abubakar. A wannan kashin ya kunshi wasu ayyukan mai girma wazirin Adamawa ne daga ranar 31 ga watan Janairu zuwa 6 ga watan Fabrairun shekara ta 2022 ne. A litinin ɗin farkon mako ta 31 ga watan Janairun shekara ta 2022, mai girma tsohon mataimakin shugaban ƙasa a bayan ya idar da sallar la'asar ya fara ne da karɓar wasu maziyarta a ofishinsa. Wata ƙungiyar magoya baya da ake kira da suna Atikun Dai, wacce Aliyu Umar ya jagoranta, sun kai ziyarar girmamawa ga mai girma wazirin Adamawa. Your own group is unique. Ƙungiyar ku ta musamman ce yadda ta shafi al'amuran gona ga kuma cuɗanya ta kai tsaye tsakaninta da manoma, wanda hakan ɗaya ne daga cikin abubuwan da suke burge ni. Ɗaya daga cikin manufofin cire talaka da talauci, musamman ma talaka cancan, a kawar da talaucin da ya mana kanta, shine ya zaburar da mai girma Atiku Abubakar. A talatar 1 ga wata kuma mai girma Atiku Abubakar ya ziyarci tsohon shugaban mulkin sojan Najeriya Janar Ibrahim Badamasi Babangida a gidansa da ke Bina a jihar Neja. Sannan tsohon mataimakin shugaban ƙasa ya yi amfani da wannan dama inda ya ziyarci gwamnan jihar ta Neja Abubakar Sani Bello a gidan gwamnati da ke birnin Mina. A larabar 2 ga wata kuma rana ce da aka ci gaba da kai ziyarce-ziyarce, inda daga cikin waɗanda suka kai ziyara akwai haɗakar ƙungiyar Atiku Support Groups Initiative, wacce Obinna Okore ya jagoranta. Alhamis ɗin 3 ga wata kuma mai girma wazirin Adamawa ya shafe tsawon lokaci ne a ofishinsa. Kamar kowace juma'a, mai girma tsohon mataimakin shugaban kasa Alhaji Atiku Abubakar a bayan an idar da sallar juma'a ya gayyaci abokai da sauran masu yi masa fatan alheri zuwa ga liyafar cin abincin rana a gidansa. A Asabar ɗin 5 ga wata kuma mai girma wazirin Adamawa ya karbi bakuncin sarkin masarautar Akure ne. Ranar ƙarshe ta kai ziyara, mai girma Atiku Abubakar ya kai ziyara jihar Benue domin ganawa da gwamnan jihar Samuel Otom. Everybody knows me. Kowa da kowa ya sani bana goyon bayan kabilanci ko nuna bambancin addini. A matsayinmu na shugabanni kamata ya yi duk wata mai yiwuwa wajen ganin mun haɗa kan mutanenmu, a fahimtar da su bambance-bambancen da ke tsakaninsu. To jama'a, wannan shine ƙarshen AA Week ɗin. Sai ku biyo mu a shafukanmu na sada zumunta na ƙungiyar Atiku My President Support Organization AMSO da kuma na Alhaji Atiku Abubakar domin ci gaba da samun waɗannan shirye-shirye. Mun gode.